أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau Alhamis wato shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Idan ya zamanto cewa kana neman dafa'i, kana neman kariya daga Allah, idan aka yi maka jifa ko an yi maka kulumboto ba zai same ka ba. Dan Allah ka yi kokari ka aiwatar da wannan sirrin. Abin da ya sa muna ba da dafa'i kala-kala a wannan gidan, wani idan ya yi yayin wannan zai ya kasance wani ba zai yayin wancan ba, amma in ba za ka yi yayin wani ba za ka yi yayin wani. Sai yasa muke bada shi kala-kala domin mun san ko ina ana jin mu. Misali wanda suke kasar da maybe idan muka faɗa wani abu inda ba za su same shi a gurin ba, akwai wanda zaka samu a gurin. Sai yasa muke bada shi, Allah ban ya sa mu dace. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, idan waɗanda suke son bincika taurarin su zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp dan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari shine wani irin sana'a ne yafi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne yafi dace da kai kayi dan samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abubuwan da taurarin ka baya so da abubuwan da taurarin ka yake bukata. Saboda akwai wasu abin da yasa suka kasa samu ci gaba, akwai suna aikata abubuwan da taurarin su baya so. Ina fatan gane. Allah shi kadai ne masani, Allah ban ya ba mu sa da nasara. Idan ka ga zaka bincika taurarin ka, zaka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp dan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Ina fata an gane. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana rubuta suratu yasin kafa 3, amma wake menene wake? Zaka rubuta kafa ɗaya, a yi mai wasali, a yi dogo kuma da harfarsa. Zaka rubuta kafa ɗaya babu wasali, akwai dogo akwai harfa. Zaka rubuta kafa ɗaya harfa ko ake rubutawa, babu wasali babu dogo. Wannan shine wake. Idan ka rubuta kafa 3 a yau, misali, amma yana da kai idan zaka fara ka yi shi ranar Laraba, ka fara shi ranar Asabar. Idan ka yi ranar Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 3 ake yin sa. Idan aka rubuta maka wannan aikin a yau, sai ka samu wato furitun fafiya kuma da gogamasi. Wannan abubuwa guda biyu shi ake dake su. Idan aka dake sai a tankade. Wannan shine ake dan zuba a cikin wannan rubutun sai ka sha. Nam, idan ka yi shi yau, wato idan ka fara ranar Asabar sai ka yi ranar Asabar, ka yi Lahadi kuma sai ka yi shi sai ka kare Litinin. Ina fatan gane. Wannan kafa 3 za a rubuta maka ranar Asabar, kafa 3 za a rubuta maka ranar Lahadi, kafa 3 din za a rubuta maka ranar Litinin. Wake insha Allah. Idan kana yin wannan ko a wata 2 ko a wata 3, tsakanin wata 3 ka dinga yin shi sau ɗaya. In Allah ya so yadda, idan aka ce za jefe ka, jifan ba zai taba yi tasiri a gare ka ba. Dafa'i yana da kyau. Dafa'i, in dai mutum yana yin dafa'i yana ƙara mutum tsohon rai. In dai mutum yana yawan yin dafa'i yana ƙara mutum tsohon rai sosai. Na'am, kuma da yawan yin sadaka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangiji ya samu dace kuma ya kare mu daga dukkan wani sharri masu sharri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.